a danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Na'am. Ka jefar da kuɗinka. Ayya yarinya, na gode. Da wata yarinya ce da ta ɓoye. Ai duk mai son ci gaba ba zai so ya cakin wani ba. Da za mu samu irinki a ƙasar nan, da mun ci gaba. Ai mun samu. Waye haka? Maki mai sa a yi mamaki. 100,000 Sanata Abdulaziz Inyako baya yadda a taɓa kayan al'umma. Ya samar wa matasa aikin yi. Ya samar da ci gaban da ɗan shekara 18 zai iya fita neman zaɓe. Kuma ya zo ya gina asibitoci da makarantu. Sannan yana kula da makafi da marayu. Baya yadda ya ga matasa suna zaman banza domin su ne goben al'umma.